Zan baka amanar wannan gidan nawa da kuma matata. Me gida yanzu wannan zaka ba wa amana? To banda abinki, ke san yashe da zan tafi da ke jeji? Ni din nan zan kula da ke fiye da yadda ya kamata. Yau. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Yawwa, ka zo? Na dawo gida na ji an ce ka zo kana nema na. Allah sa da yi lafiya. Kuma da Allah sannu da zuwa. Yawwa, abin da yasa na kira ka. Ka san balaguro mu ya tashi. Ok, tafiya ce ta taso muku kenan. Ya ai ka san damuna ta faɗi. Yawwa, to shine na kira ka domin ka zo na zan baka amanar wannan gidan nawa da kuma matata. Me gida yanzu wannan zaka ba wa amana ta da gidan nan me gida? Ba me gida. To banda abinki, ke san yashe da zan tafi da ke jeji? Ke ai ba ta shiga jeji ba ce. Kalla ki ta sawa ɗaki ce a killace ki domin a baki kulawa. Kuma amana aka bani ni din nan zan kula da ke fiye da yadda ya kamata. Yau ai shine na san ka da hazaka a radio Allah kuma da rukun amana. Wannan gaskiya ne. Yau wannan ma inda rabo ba ka zo ka sami guda biyu ko uku ba. Saboda haka ka yi mishi biyayya. Kana ji? Ka yi magana duk abin da ya she ka yi mishi a radio Allah. Ai tana jin yanzu ya she ka mai ka bata mai rai a radio Allah. Idan ka bata mai rai kamar ni ka bata mai. To ya yanzu akwai ragowar kayanka ne koko za ka tafi ne ka fitar da su waje. Yanzu a radio Allah zan shiga shiki idan na gama shiryawa sai in kira ka a radio Allah ka wannan. Ok to ba damuwa ina kofar gida ina jiran ka kaji ko? Kenan ka jira ni yanzu. To shikenan sai kun fito. Kai wani irin dakiki ne? Me yasa ku talakawa? Jahilai ne ku? Kai wani irin wawa ne duk hanyar nan bai ishe ka ba? Sai ka zo ka kara mun kura a jikin mota? Dan Allah dan Annabi ki hakuri wallahi ban sani ba ne. Ba ka kallo ne? Wallahi yunwa nake ji. Yunwa kake ji sai ka zo ka kara mun kura a jikin mota dukkan titin nan bai ishe ka ba? Dan Allah ki hakuri. To ni na daura maka talaucin ko kuma ni na daura maka yunwa? Hajiya me ya faru lafiya? Bawan Allah ban sani bane na shigo mata da kura na kakara mata a mota dan Allah ka taimaka ka bata hakuri. Ya subhanallah Hajiya ki hakuri kin san yanayin rayuwar yanzu. Baya kallo ne shi? Matsiyatan banza kawai. Ba Hajiya. Ki daina wulakanta matsiyata mana. An wulakanta din. To lamarin ku ya fi ƙarfi na Allah daidaita ku. Dole ba na hanya na wuce. Wallahi ta yadda wayarta. Kuma gashi mai ido uku. Ta yi nisa wallahi. Amma bari dai na bi ta ko ina ta in bi sawun motar ta. Yan comment section. Shin wannan wayar da ta yadda ya kamata na maida mata? Idan ya kamata na maida mata, ku danna ɗaya. Idan bai kamata na maida mata ba, ku danna 2. Bayar Allah. Me yasa wai ku talakawa wawaye ne? Ba haka bane. Nan din ma sai da ka biyo ni? Ka dauko mini wata bola ka zo ka sha gaba na? Kai da Allah yi min shiru. Ko me kake tafa da shi? Ya kamata ki tsaya ki saurare. Ba abin da zan saurara mu tsama a hanya. Bana kaunar talaka, bana kaunar ganin talaka inda nake. Dama wayar kice kika yadda can a hanya. Shine na kawo miki bayan kin gama wulakanta. Wayata dai kasata, barawo. Daga taimako? Ko za ka rama ni? To ki je Allah ya isa. Dan haka maza ka bani guri. Shin me yasa ƴaƴan masu kuɗi ba sa daraja talaka ne? Shikenan. Allah yana son mu. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. A'a. Me zan gani da ya kawo ki cikin gidana? A'a, kaga ka kwantar da hankalinka. Ni ba tashin hankali ne ya kawo ni cikin gidan nan ba. Kamar ya kin zo nan dike da an ganki an ga shedaniya. Nan kika zo kika zige matata
muna zaune lafiya da ita kika hana mu zaman lafiya ƙarshe da kika sa na sake ta bar min gidana me kuma ya kawo ki cikin gidana Hai, ba na son ka dinga ɗaga jijiyar wuya. Ba na so. Saboda baka san alkhairin da na taho da shi ba. Wani irin alkhairi kika zo da shi ke dai da an ganki an ga sharri A'a wallahi ba haka bane ba. Ita kanta matar taka in babu kulli a cikin zuciyarta ba ta yanda za a yi dan na zo na faɗa mata abu ta haulayin. yanzu dai me ya kawo ki Yanzu kana ji? ina ji Ni dai ba tashin hankali ne ya kawo ni ba. Kaga dai naga kana da haƙuri sannan kana da juriya. Saboda ƙawata duk abubuwan da take maka kana shanyewa. To shine me shine naga tunda yanzu ita ta riga ta tafi. ki faɗa mana kai ki tsaye menene kuma kina ta wani kwani daga ni fa sai ki a gidan nan Shine nake son kike son da sai na maye gurbinta. Allah kai alhamdulillah in dai kin ji kin gani kin amince kina so na ai ni a shirye nake kawai a ɗaura mana aure To shikenan ba matsala yanzu dai da yake akan hanya nake. Wannan kaya ne na kawo maka. Kaya? Kaya ne na masha kawo. Allah ai haka A'a ba komai. Ai baka ga komai ba ma. ashe da rabon zan yi arziki Yawwa ga wannan wayar naga kaman ba waya a hannunka. har da waya A'a ai baka ga komai ba na faɗa maka. wannan duk girman wannan waya ta wace Haka ce. la ilaha illallah Allah ya ƙara wa annabi daraja Amin ya Allah ya ƙara wa annabi daraja kai inna lillahi shi na sa aka ce kada ku yanke ƙauna wallahi kada ku yanke ƙauna gaskiya Allah ne Kana ji zuwa anjima. eh Akwai layi a wayar. Zan tura maka kuɗi inda akwai abubuwan da zaka siya sai ka siya kafin mu yi magana. Allah Ba komai. sai da ke A'a, Allah ya taya miki haba, Allah ya Allah taya ka miki baki ni wallahi mun ba zan na kasa me zan ce miki I Ba love you zan ce ko To shikenan ni bari in je. To. Sai mun yi magana zuwa to anjima. shikenan zan ai Allah in zo an taka miki ma A'a haka ban shi kawai ba sai ka la ilaha illallah daɗi kashe ni kai Alaikum salam. Mai gida. San da zuwa. Mai gida san da zuwa ga guri zauna. Zauna. Zauna mai gida sannu. Ka zauna gashi na shimfiɗa. Da zuwa. A'a. Ya na kana kokarin zama a nan. to ina To ai ga shimfiɗa na riga na yi maka. An ce ka zauna. Koma can. to ina zan zauna Nan za ka zauna mana. Ba fa zai yiwu ba mai gida. A shimfiɗa ta za ka zauna. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tsaya man tambaye ka. Yau girkin waye? girkin ki ne To a ina ya kamata ka zauna? abun ki To, me kake nufi? To ni ya kake so na yi kenan? Bayan shimfiɗar da na yi maka. Dan zauna barin kama to abinci. shikenan Bari na shiga na kama abinci. Yauwa mai gida ka zo ka zauna a nan. Zauna mai gida zauna daga har na fara ci mana tunanin ba za ka dawo ba ne. to nawa ne zan ci nawa zan bari Nawa za ka ci mana ka bar nata? Nawa za ka ci ka bar nata? yanzu dai ku tsaya dan Allah ku yi haƙuri na ji na amince kowace zan ci nata To zauna. Tunawa. Kamar yaya ci naki ba zai yiwu ka fara cin nata ba ya za a yi ka zauna a shimfiɗar ta sannan a ce abinci ma nata za ka fara ci gaskiya ba zai yiwu ba sai dai in ka tunawa. Dai na kula ta mai gida. yanzu na ji kowace ta bani kowace Yawwa mai gida. Wai ta fara baka ka karɓa. dan Allah ki yi haƙuri ni rigimar ne ba na so To karɓi. Kin fiye masifa wannan matan ni na rasa wace irin mata ka auro wallahi. zaman mu ka je ka auro mana jarabar duniya. Kuna zaman lafiya ne da dan Allah me ya kawo kuma maganar jaraba yanzu dai ba abinci bane gashi kuna bani kuma kowace zan ci nata ka je kasuwa baka zauna lafiya ba ka dawo gidanka maimakon a tarairaye ka da ruwa mai sanyi a kai ka daki a maka tausa amma an zo ana ba da Allah Yanzu ba tarere yanzu kai nan ba gata na ma ba. Ai laifinta ne ita ce babba. Ita ya kamata a ce duk wasu abubuwa tana kula da su. to yau ba girki na bane ba ni ya kamata zaka ba wa dai haƙƙi. wallahi ina ganin jarabawa musamman a ɓarayin aure wallahi kai ya ishe ni ma A'a. Me gida lafiya? Naga kana kuka. Ke kika sa shi kukan ai. Ke kika sashi. Ke ne kika sa shi. Aure mana da rababbiyar mata. Gashi nan ta zo tana saka kuka. Kina sa shi kai Shekara kuka. ta nawa da kai ka taɓa Kin yin kai kuka. cikin mai katuwar loma.
tunda ta shiga ban ɗaki. Yau kwa sai na shiga ɗakin nan na ga me take ɓoyewa a cikin ɗakin nan, bari ku gani. Na yi mantuwa, salamu alaikum. Ya na ije kuɗi kuma ban gansu ba. Ina kike ne wai? Uwar gida? A'a. Ya ina kuɗin da na ije a cikin wandona? Kuɗi kuma mai gida. Kuɗi na ije cikin wandona naira 20,000 ban gansu ba. Bari da a cikin yanzu kai mai gida ni da kai wajen tsawon shekara 10 muna zama naira 5 me zai haɗa ni da wandon ka? Oh shine yanzu kika fara min ɗauke kenan? A ɗakin ki fa nake, kuma a ɗakin ki na bar kuɗin nan, kuma na zo ina miki magana kuma kina wani ce min baki gansu ba, kakkira yana ma hankali. Me gida, lafiya na ji kuna ta magana akan kuɗi? Kuɗi ne na ije naira 20,000 na manta su a cikin wandon nan, kuma a ɗakin ta na kwana, kuma na zo tana ce min wai bata gansu ba. Wallahi ban ɗauka. Wa'annan ne kuɗin naka ba? Su ne. Ke fa kika bani kika ce in ajiye miki, in an jima za ki fita. Har kika ce za ki ban wani abu a ciki, na ce miki ni bana buƙatar komai. Auda ma ba ɗauka ya baki ba, a aljihunsa kika ɗauka kika bani? To in ga abinki. A ba ita zaki ba, kawo nan. Ta tabbata. Me gida. Ta tabbata. Ba abin da zaki ce min. Wallahi haƙuri na ya kusa ƙarewa a kanki. Duk abin da kike min ina haƙura, yanzu ta kai ga ɗauke-ɗauke, to ba zan lamunci ɗauke-ɗauke a gidana ba. Me na rage ki da shi? Ba abin da baki samu, sutura, ci, tufatarwa, ba abin da bana miki a gidan nan, sai ki ɗaukan min kuɗi na. Kin san da ya nake fita kasuwa nake yin fafutuka domin in zo in ciyar da ku, in suturta ku? A'a, ni ba ruwana. Sai kika ɗauko da hannun ki kika bani ga kuɗi nan kuma na dawo mai da kayansa. Ki dai canza hali, ni wallahi kin fara isa ta ma a cikin gidan. Shi ma mai gidan kamar wanda ba shi ba. Kai ta abubuwa yana ɗaga mata kafa. Ni tafiya. Ya ake wankan janaba? Wankan janaba? Kai yarinyar nan kyakkyawa. Kai gaskiya. Shin makarantar nan suna ba wa yara karatu wallahi. Ah, amarya. Barka da ki ce kin fito? Wallahi. Allah sarki. Kana nan kana huta. Wallahi ina nan ina dan duba wata islamiya ne haka. Wallahi kuma na ga makarantar tana da wannan akwai karatu. Gaskiya yana da kyau. Ni kuma mai gida ina da wata tambaya wallahi. Kuma sai nake ganin ba wanda ya kamata na tambaya. Sai kai. Tambaye ni kowace iriyar tambaya ne zan baki amsa. Ai ni mijinki ne. To, mai gida wai ni kan nace ya ake wankan janaba? Wankan janaba? Wai dama baki iya wankan janaba ba? To, dama baki islamiya bane koko? Ka san mu ai a London muka yi rayuwa. Okay. Tabbas an yi haka exactly. Tabbas. Nan mantawa ai a Dubai aka daura auren mu. Tabbas. Ni ma kin ga wankan nan ina shiga ban daki ruwa nake watsawa kawai na bude soso da sabulu. Ai wanka ne. Kuma dai haka nake. To kin gani? Ai kina wankan ki daidai. Wallahi kina yin sa daidai. To wani irin wankan janaba kawai da suna ne aka kaka ba. Kuma fa haka ne. To kin gani? Shi yasa nake son ka. Allah ni ma ina son ki wallahi. Kawai a ci gaba da watsa ruwa ana bi da sabulu. To shike. Yawwa. Alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yi wannan? Me zan gani haka? Me yi wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai ki sha. Fatima. A buke take wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fatima me ke damun kwakwalwarki ne? Wannan wani irin tunani ne kika dauka kika sawa kanki? Har ki dauko kawa ki kawo ta cikin gidanki na sunna ku rika shaye-shaye. Tana nema ta kashe miki aure?
Da ka kula da haƙƙinka yadda ya kamata ai da ba za ka ranta. Na sha ne da in wanke damuwar da yake. Zan zauna bakin ciki ya kashe ni? O haka kika ce? Haka kika ce? Abadan Allah. Fatima me na rage ki da shi a gidan nan? Baka rage ni da komai a haƙƙin aure nawa ka sauke mu. Nawa ka sauke mu. Yau kwana na nawa na ci tagumi baka damu da me yake dame ki ba ko me ya same ki ba. Sai da ta zo ta kawo min abin da zan yi farin ciki. Bari ka ji na samu kawa. Yau duk ran da ma kai bayan ma yau ba duk ran da ka bata min rai ka fita sai ka tada ni a yanayin da ya fi nata wadda. Haka kika ce? Haka na ce. Haka kika ce? Yanzu kin zaɓi zama da ƙawaye kenan akan mijinki. Kuma yau na fara ban san ranar daina ba. O haka kika ce? Ni kike gaya wa haka? Lallai annabi yayi gaskiya. Yanzu da sai na miki taking out ki tafi can ki bi ƙawayen nan. Yi min taking out din ai ita ma ba aure ne da ita ban bai tara ki a duniya. Da me aka rage ta? Dan ka canza ni sai me? Yau aka fara. Na sha kuma. Duk ran da ka ɓata rai ka fita haka zaka zo ka tarar da ni na sha hayyafi na ta. Lallai. Na san hanya a yanzu. Annabi yayi gaskiya. Fatima, tashi ki tafi gidanku. Ki je na sauwaƙe miki. Ina nufin ki je na sake ki. To, zan tafi amarya. To mai gida zan yi misin ɗin Allah ya kai ka lafiya ya damun da kai lafiya. Amin amin na gode sosai Mar'atu Sala ki kula min da kai. Insha Allah da lafiya. Shi albarka. Amin ya Allah. Shin ga dan Allah mun je mun zauna tun da kafin mu zo ba muka kira ki a waya amma ke ko shirya ma baki ba? Tashi. Ai dama a shirye nake ku tashi mu tafi. A'a. Kamar ya haka zaki tafi. A'a mu je mana. Ku tashi mu tafi. Wai da hijabi. Na sa mayafi na a cikin jaka ne a ciki muna zuwa kawai kun gane irin abin ai. A'a. Ya na kamar ana kiran sallah ne. Gaskiya bari in Allah mu je tsaya ki ga yanzu nan in yi sallah sai mu tafi ku zazzauna ku jira ni. Kin ga idan muka je sai ki sallah. A'a ki yi hakuri. Ai kun san ba kyau tare ku salati yanzu nan zan yi sallah nan mu tafi. Allahu akbar karatu na gaba. Yi mana wa'azi. Ni daɗi na da ku wallahi kuna da wannan yanzu dai bari na yi sallan nan. Ya haƙuri yanzu nan zan yi sallan nan dama da alwala a can. Yanzu nan zan yi. Bakam an ce duk musulmi baya da yawa. To dama ya ce miki da dawo ma hawa. Wannan lafiya har yanzu bata dago ba. Me son gani? Me fa? Inna lillahi. Mutu fa. A kureja. Na rantse da Allah mutuwa ba ta numfashi ba. Wata. Mun shiga uku wallahi wajen da ya zo ci. Wata illa bilalas. Wanda sai dai mu ce laƙamta sun malaƙamci. Yanzu da mun tafi da ita cin ya zama Ta ce za ta yi sallah muka ce mai tafi da sai a yi. Amma ya samu to wallahi al'azimu za a ce mu muka kashe. Wallahi ban yi sallah ko so ɗaya ba kin ga mutu tana sallah. Duk ban yi sallah ko ɗaya ba wannan ma ai izina ce. Ni kuma ni ma na yi sallar asuba. Allah ya ke mana. Allah ya shi wallahi ba zai za a dawo a same ni a gidan. guduwa zai wallahi guduwa zai. Shi a hankali. Da wannan. A hankali ake jaja ƙara. A'a. Assalamu alaikum. Kawata. Kuma me ya kan shigo cikin wato dan Allah wasu kaya a lafiya? Kada ki zauna sai wani tagumi kike da za ki zauna ki ta tunanin banza da na wofi. Idan ki bari maza iyayen mu. Kin ga dakata. Don me zaki zauna ki dinga wahalar da kanki? Zaki zauna ki dinga damun kanki ne? Ki kashe auren mana me amfanin zaman auren da baka jin daɗi? Ta aure. Kin ga dakata.
sai ina son shi ba gaskiya. Kin ga na san me masala. Shi wannan. Me wannan din? Ki sha mana. Zan sha abin da menene wannan din? Wannan ita ce za ta yi maganin duk wata matsala ki da take damun ki a gidan miji. Ya damuwa ta wannan. Rike mana. Wannan in kika sha duk wata matsala ki za ta yayi. Ki sha mana. Me wannan? Ki rike mana. Me ne to wannan din? To ya zan yi da shi? Haka zaki. Na tsaya. Yanzu kina nufin na sha wannan da na sha damuwa ta za ta ci. Eh mana. A'a, sha a hankali. Da wannan. A hankali ake jaja, ƙara. A'a, sabon wannan din. Da wannan. Kinga, aje an jima sai ki sha. Assalamu alaikum.